ba za shi nemi haramun ba. Ban ce mai kuɗi yana fada aibu ba, duk ɗan kasuwar da bai cika mudu ba. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Yara barkanku da zuwa. Yawwa sannunku da zuwa. Yawwa. Malamai magada annabawa. Kuna ma wal anbiya. Bare ma ku aka zance da barkanku da zuwa. Yawwa. Karama kallahu tambaya mu gare mu. Oke to ku yi tambayoyin ku da gaggawa dan ina nan ina kan lazumi. Muna shirye tafiya babu na turare. Kai ka mai tambayan ka. Allah shi gafarta malam. Malam dama wata tambaya ce muka. To fado ta kowace iri ce. Allah ne saka sani. Wato malam tambaya ta farko ita ce. Wai shin da Allah mutuwa ta zama wajibi ne ita? Kwarai ma kuwa mutuwa wajibi ce. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Sai mai rai mamaci ne kwarai kuwa. Karama kallahu ni tambayan da nake da shi. Wai shin duhun kabari ya fi na daki? Kwarai ma kuwa duhun kabari ya fi na daki. Wallahi Kokari ka aikata aikin alkhairi domin ka gaske a kabarinka. Bare kuwa malam. Ka san Allah sai ka gyara harinka. Kai dai koran kwadai dai ka gyara halin. Ka san Allah sai dai ka gyara. Dama mutumin kirki ne? Allah ne mutumin kirki ne saboda kai lokacin. Da Allah ku dakata haka kar ku mun fada a nan gurin. Is ya fara za ku rige mu ma abin da muka rige kenan. Mu malamai za mu shiga aljanna insha Allah.